cikin wannan muna daga cikin harabar makarantar ne gashi nan mun kawo muku za mu tattauna da malamai da ɗalibai da kuma yadda ake koyarwa za mu kawo muku ga yadda yake gudana. Shi wannan karatu ana yin sa ne a game da ɓangaren taimakawa na aihuwa wanda a turanci ake kira midwifery, a hausance kuma suka sani da ingozo. In akwai lokaci zan yi lecture ne akan abnormalities in pregnancy. This is minor abnormalities in pregnancy. Mun ce number one, morning sickness. Muka ce morning sickness we mean kamar zan maimaita abin da na faɗa, wani zai ce ciwon safiya ko zazzabin safiya, ba shi bane, amai ne. Mai ciki tana yin amai da safe, shi ake kira morning sickness. To me ya shawara mai ciki tana amai da safe, wani magani za a bata? Babu wani magani. The only thing, ta rage shan ruwa da yawa, sannan ta ci dry food. Dry food shine abinci busasshe. To a cikin abincinmu da muke ci ba mu sani ba ko kila biskit ne za mu ci abinci busasshe, kuma da wani abinci da kuke gani. Akwai backache number 2. Backache, ciwon baya. Mai ciki tana fama da matsalar ciwon baya, backache, amma ya fi faruwa idan ciki ya fara girma. Kuma wani lokaci matan su suke jama kansu saboda irin kayan da suke sawa, more especially takalmi. So mace mai ciki in tana samun backache ya kamata ta daina sa takalmi mai tudu, ta dinga sa takalmi slippers. Shawara a gare ta sa flat shoe. Ko da Hausa ma zai ke tambaya. Mana a wurin da kace morning sickness, amai kenan da masu ciki suke yi da safe. Ka ce sai za ta ci abinci busasshe kamar biskit haka, to dole sai biskit din za ta ci. Tambayar ta yana da muhimmanci. Idan ba biskit ko dry food, ta rage shan ruwa da yawa. In wannan bai yi ba, to akwai dan mafita dan kadan. Akwai maganin amai ana ce mai Abomine. Za ta iya shan shi dan kwaya daya, bai ma ciki illa bai komai. Za ta iya sha. In aman zai wuce gona da iri, to ta garzaya ta mana abnormality in pregnancy da kai mana ka ce yana samun ta da irin shi, amma in ta sha fruit yana sauka. Yes. To yanzu idan ba fruit din za ta iya shan ruwa haka kawai? Ruwan ma too much consumption of fluid, ruwan ma mai yawa. Ruwan shine solution na biyu bayan fruit. Ta sha ruwa sosai. Ba ma mai ciki ba, duk ko namiji ne in cikin ka yi cinkushe ya kumbura, ka sha fruit sannan ka sha ruwa sosai. Wani lokaci yana faruwa ne a sakamakon rashin narkewan abinci, indigestion. Shine yake faruwa, wani abu yake faruwa. So I hope you understand. Thank you very much. Ban sani ba ko zan dan yada zango a nan in yi bayani akan wannan kaikayin mata da suke fama da shi din nan, wanda ta wani bangare tsakani da Allah in ka tara matan mu gaba ɗaya, in ka tara mata guda 50 sai kaga guda 5 a cikin 50 suna da PID. PID ana nufin pelvic inflammatory disease. To wasu suna ce mai toilet infection, ba sunan shi ba kenan, ba sunan shi toilet infection ba. In ka ce toilet infection, wani zai ta tunanin ya kici wane ne. Shin ku yi tunani ma, in na ce zan gaya muku wani abu za ku yi mamaki, ku ci mu za a koya ma wannan, muna da girman mu da komai. Wallahi tallahi wannan PID din ya dauko asali daga yadda kuke yin tsarki. A ka'ida in ka je za ka yi tsarki, bari ku ji ka'ida in zan shiga addini. A ka'ida in za ka yi tsarki, ku tambayi malaman ku, sai ka share sai ka wanke. Haka ne ko ba ka bane? Sai aka zo level din da ana amfani da su sabulu da menene, ba a sharewa ana wankewa ko? To ga mace in ta je ta yi bayan gida toilet, ya za ta yi tsarki? Za ta zuba ruwa ne ta dinga, kun ga yadda nake yi ko? Duk macen da ta yi haka tana cikin hadarin kamuwa da PID, serious one. Is she supposed to do like this? Ya kamata ta yi haka? Bai kamata ba. Tun daga wajen tsarki, saboda bayan gida ne, feces ne, ana kiran shi defecation. Akwai microorganism a ciki. Idan ta je wurin tsarkin, in tana haɗawa, tsarkin abin da ya sa ai shi duburan ɗan adam ta nan bayan gidan ya fito. To ta je wankewa kuma da ta zuba ruwan hannunta ya taso sama, ina zai taba gabanta. Kaga an yi infecting ɗin gaban, ya zama ya gurɓace shi ma ko? Varicose veins. Kumburin kafa. Mai ciki tana fama da kumburin kafa, varicose veins. In an ce kumburin kafa ya kumbura yanzu, da yamma ya sace, da daddare ya kumbura, da safe ya sace, shine varicose veins.
duk macen da ta tsinci kanta a wannan yanayin, mai ciki ta zo miki complaint ta ce kafarta do kumburin kala biyu ne kar wani ya amfani da ɗaya. Akwai babban ana ce mai odema wanda in ya kumbura bai sauka, wanda yana nan a major abnormalities in pregnancy. Babban kumburin shine odema, wannan yana faruwa mace tana da hypertension, tana da anemia, ba ta da jini, sannan kumburi ya kama ta, ciwon tsinkau zai iya kama ta. Kun gane? Amma wannan kumburin da muke magana ya hau ya sauka shine ake kira maganin shi. Ta ɗabi crepe bandage ta ɗaura kafanta, ba a kwana da shi. Sannan ta dinga zama a kitchen stool, kujerar kitchen ƴar ƙarama. Sannan mace mai ciki ta daina daga kafanta sama, ta daina zama wurin da kafanta zai yi lilo, kafa zai dinga kumbura. Shine in ka sa babban ɗan yatsa kan lotsa za ga yayi rami. So mace mai ciki ta daina please. In kuma tana yi ta samu crepe bandage. Kun san crepe bandage ko? Wani bandage da ƴan ƙwallon suke amfani da shi mai roba. To da shi za ta ɗaure kafar ta kar ta tamke saboda jini. Ba a bacci da shi sai ta warware shi in Allah ya da zai daina. So wannan ya takaitacciyar lecture kenan akan minor abnormalities in pregnancy, wato karaman matsala ta mai ciki wanda ba sai ta je asibiti ba.